molewa duniya ce na gida ku bi ta sannu. Ka zo mun zo mun haɗu kowa cikin da sarki ne ba wani babba. Na tabbatar ba kwa gane ba shirin ne ta gaban ku ke wani dare. Aljanna ne ba za a shiga ba sai mai tsarki sai adali cikakke da gari. Ku tuba kar ku zamto gawa tun daren koyin hakan ba sai amfani. Barki gidan molewa duniya ce na gida ku bi ta sannu. Ka zo mun zo mun haɗu kowa cikin da sarki ne ba wani babba. Barki gidan molewa duniya ce na gida ku bi ta sannu. Ka zo mun zo mun haɗu kowa cikin da sarki ne ba. Yawwa, salamu alaikum wa rahmatullah. Na gajiya. Allah ni bako ne, kuma kai na biya kirki. Allah ina neman gidan mu. Gidan mu bai aika kusa. Ni kai can naka. To, in ka bishiyar ne. To, da kai za ka mota bishiyar mangoro. Akan layin da. Na gode. Allah shi ne. To amma ni Aminu mahaifinka ne Allah ya kan Allah ni kuma mutum ne na kuma zamana ne Allah ya kaddara shi ba a nan ba na bar garin nan shekaru masu yawa Allahu akbar Allah ya kai ni Kamaru zama a nan da zamana yake to amma kafin tafiya na ina zaune a nan da iyali na muna zaune a gidan haya to ala kulli halin ni dai bana zuwa nan garin bana kuma yau ake sai wannan zuwa da Allah ya kawo ni na bar iyali na ban san halin suke ciki ba saboda ni yanzu ban ma san ina ma zan neme su don haka sai a taimaka in aka bincika watakila aka samu to zan yi farin ciki ko kai ne malam igi Allahu akbar ni ne lallai abun yana da yawa kuma ya ɗauki tsawon lokaci haka ne domin ko mahaifina mai gari rasuwarsa shekara 15 kenan domin ka da ka tafi ba amo ba labari ko ake baka yi haka Allah ya gafarta zancen iyalinka kuma akwai ɗanka ɗaya yana bayan gari yana aure zan sa a kira shi a cikin ayyana haka ko ne aure kwarai kuwa Allahu akbar mene sunan wani a cikin wani ne sunan sa barmu to laji awali kenan ai bar man ga masa ake awali shine sunan sa na yanka na'am to yana na awali yana nan to kaga in Allah ya yarda ta hanyar sa za a san Allah duk wanda ke dan uwansa na san Allah da san labari bari zan sa a kira shi yanzu nan zan sa a kira shi ai bar man ga masa wani ke shi to malam kafin an same shi insha Allah to gaskiya ta iya ku
idan inda ka sauke mun wani alquran to na ce ma bismillah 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 kaji a shi ke to na sha'awa wani ya ce bismillah bismillah ni na samu Allah Allah Muhammad muna jika da karsa kai mala wai abokina me ne tun da sabi haka zo gudun kawai ita ce da iska kawai ne mai kyau ne yake bani ka gane abin da ke da ta san ya tura kira na ce to da irin kalaman da yake yawo shi ya sa jikina ya yi sun bayanin mai gani su ita ce yanayi kuma yana gaya cewa laifi ka yi ko wani ni ya ce lallai guji akwai babbar magana kai da shi? na ce akwai da babbar magana da ya gaya mun kasu da ya gina sai ba taɓa da sun jiki na ya sun yi ba amma shi za ka ga komai yana da ƙarshen sa wannan abu da muke wata ranar sai labari Allah ya sai labari wannan haka da muke abu arziki ne muke wata ga muke ai ma zan ba mu arziki muke a da abubuwa ba mu sanin rayuwa ko tana za mu mutu Allah ya maka lafiya baka taso ka more rayuwa ka ba me ne wani kare ba gode masa ba sai ta wannan hanya alhamdulillah wala ka ji ne abin da ya dame ne ya shirka ka ji mun kaje ta mun nan amma mu taso za mu ci gaba da yi ai sai kwanan nan maza za mu je gangare ni sha'awa ta naman kari Allah ya sa ku hawo naman kari ni ran nan na shige da wani iya nanan naman kari abin ne kuma ni kamar ce musu bismillah ka sa kanka ka ji ko kare akwai maiko amma dai cin su haram amma akwai maiko sun ce cinye bayan na a da naman Allah su Allah sannan na gama da kare in fada kan alade daga nan na gama alade in fada kan doki jiya na masa yake an ce na masa daci an ce yaji sannan gangaro kan jaki shi ma jiya yake duk mu zagaya kuma ga wanda Allah ya hana shi zaka yi kina a ni bacci da ce ko ai kun da kai bala mu shirya mu je mu tafi mu je gasar amma dai ka ba za mu tafi haka mu bi ba dole sai mun biya gurin a ga kalimi ai sharin kalimi ya da ka bari dan yi wanka kar mu je idan sai bace ta kwakwara mai gari ka bari ka san matsalar ka bari dan yi wanka tukuna canza shirt saboda da shirt da sai ka ce wannan yawa ce yau da same da sannan da zamu dan Allah ka sha wani abu za mu kurzi bi ya dan Allah ka ji kusan kara ya za ka ce an ce ya ga ba cikin cikin yace ne muhimmiyar magaci to mu dinga magana ku da ku da ku yi wallahi tallahi me zan daure ina daure sai in dinga jin magana da yin ta kamata a'a kar ka sha kuma kai ma kalai ne mu tsada shi ku hadu gaba da ku ba kai ake nema ba kai ake nema mu daure rum ha wallahi shan ruwan doki shi ne kira wani ruwan doki ne shan ruwan doki na wani ruwan doki kai maka ruwan ruwan doki ya a kawai da ruwan ruwan doki ka shi mutu a wurin da yana zuwa burga mu me yake damun ki na ga kamar kina cikin damu da Allah ne ni wallahi wata matsala na gaji da wannan matsala ta aure alhamdulillah ki zo nan mu zauna ga mu mun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya yanzu ke aure za ki je ki yi akwai wani lokaci ina gajiya a ba wata gaisuwa ni ba gaisuwa ce ta kano lafiya a ce ba ki da uba ba ki gaya mun ba
ba ki da uwa ba ki da uba. Ba ni da uwa. Wa ya gaya maka? Ni da nake nema aure ki amma ba ki gaya min tuntuni ba. Ya gaya haka ta sabu. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi ina da. To. Mahaifina kawai tafiya ne. A'a ba zai yiwu ba. Mahaifina tafiya ne. Sharri maƙiya ne kawai wallahi suna so su shigo cikin soyayya su raba mu da ni da kai. Tun da na fuskanci baki da iyaye baki da uwa baki da uba ni kin ga tafiya ba ni baki. To, an gara maki ni da faranar biki na ana cikin kamu aka zo aka basa ko an yi bincike ba da ki zauna mai zaman ki mai zaman mu gaba daya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aure shine tushen ta mace. Ki kyale ta tunda aure take so. Ta yi rayuwar daga baya. Yanzu kuma ta riga ta yi regret. Ai aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai duk macen da kika gani kika ce kina son aure. Ta ce miki kada ki. To wallahi ita ma bata samu mijin ba. Kin gane ko? Saboda haka wannan kin kawo shawara mai kyau. In ba ai aure ba za a yi mu? Ba za a yi mu ba. Wannan sunna ne. Ya kamata tun da kin kawo wannan shawara je a zauna kirayi sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shawarar naki Allah ya sa shi ne a ki je ki zaman auren ki. Ke kuma ya kamata ki yi wa kanki karatun tanisu. Tunda kika ce sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har na ji zuciyata ta yi sanyi. Kuma Allah ya yarda za mu je mu raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kin kawo shawara mai kyau. Ubangiji Allah ya sa alkhairi a ciki. Allah kuma ya ba da sa. Kin gane? Ina tabbatar mana. To tunda Allah ya baka yawan rai dama aka turo babban zagi aka ce masa ikiramu muna zaune a mazauna sai muka ce to tunda haka ne kar mu buga ƙasa a gwiwa ne rarrafa tattaki zuwa gaban mai gari tunda kira ne irin naka wallahi in wani babban garin da ikiramu sai mun yi burin sai gani ba za mu amma kimar ka da mutuncin ka ya wuce a yi shelar sanarwar cewar ana kiran mu yan uku su zo da mu zo gurin nan ba burabusko ranka ya daɗe abin da ya sa mai kira ku Allah na mamu Allah ya zama ka kallon wannan mutum na kalle shi ranka ne ta ku kallon shi na ƙara kallon sa ranka ne mahaifinka ne inna lillahi wa inna ilaihi wani a wani gidawa ni barmo ai barman da ma aikin ai a wannan dai shine da yanka Allahu akbar ka ga mun ga tsoyanka kaga gashi da ma can yana karami fuska sa ma ka take dama kuru ne haka ya tafi ba abin da yana kwa sai kuma ne ko ban ka ya fito Allahu akbar a wani masha Allah na'am to ina mata ta na bai hansatu ko da mata mutu hansatu kana fan bin kuwa hansatu yar mana ita ne to ai mahaifiya ta ce hansatu yar mana ita ce mahaifiya ta ita ta haife ni sai wurin da faɗo kane hannu wallahi ni ne wani abin ne ya faru an yi biyu ina sani kai ba mun ana magana sani yo ai ga ni a zaune yo ai sani ai ba abun kuka bane abun kuka bane wannan ba maganar kuka ba yawa ina kannan ku guda biyu mata ta hasiya ko su na'am kannan ku bi mata rakiya ina nan rakiya ka ji an kuma ko Allahu akbar baba Allah sarki baba Allah sarki baba da ke da ma rai kankare to ba mutu ba za ku kallo Allah na gode maka Allah ya karɓa ƴaƴana Allah na gode maka ni ma ya bungu alhamdulillah ni ma ya bungu a nan ganin na ya fiyo mu a gidan saya na tsallake ya tafi yawo na neman abinci Allah ya kai da za a kamo tun da yake a kamarin nan ni dai ban zo aike mun ko na ta kula da ku sai wannan zan Allah ya kare ni Allahu akbar Allah ya kwada Allah ya zo da ni sai yanzu da Allah bai kawo ni babu amma ba labari ban yi wasi kamar kone ma Allah ya ji kan mama ai hasatu baba da har karanta mu ta ce da ba uba na mataki matafiyi ne Allah ya rike amma ba sai inda ya nausa ba
to alhamdulillah Allah mun gode maka baba ka tafiya amma mun sha wahala mun shiga cikin halin haula gashi yanzu sai yanzu muka gane cewa duk wani juna sai mu je Allah ya Allah wannan abu da ya hada Allah ya saka kuma mu muna roƙon ranka a bisa rashin sanin abubuwan da muka a yafi mana to kwaya kan an yi ta amma a yafi mana ƴaƴan nan naka a'a ai tona duk bai da amfani a yafi mana kar a tona in an tona sai ka ga wani ba zai tsaba sai mun zauna to an bar kaza cikin gashi alhamdulillah Allah ya saka to saboda haka yanzu kun zama ƴan uwan juna alhaji sallu ala nabiyil karim kuma ai ne salati ga annabi gobe juma'a za mu sa limai to duka fitina yadda kuma zo da ku lafiya Allah ya samu zana da lafiya mun baba dan ka dade na ba to tunda mun da mutane girki wannan madaurin akuyar ka ne ce idan ka ga fada yi ce ba haka yake wa ga mutum kai ma ai da na ya kugun ka ci wata mana bari mu je gida wallahi baba guru yake yawo da shi wai sai mai da magani ne ibace ko kuma mun faɗi ma aikin da yake masa ai Allah ta shi isa a ji aka ci mutane su san annabi ya wannan abu shi ya sa zuciya ta gaba daidai rauni ta kare saboda yadda aka yi taron gangamin da ta san yaƙi ga cewar ma mai gari iya son ganin niyya ta masa rashin kunya da na sai bai kwalo sai ne tunanin mai gari ne na ce mu je mutum zai ci ya saki da ya sai ga mun iske tsoho a tabarmar mai gari a zaune muna iske tsoho sai aka ce wa tsoho ka gane wannan bawan Allah sai ice na kai shi barmo kenan ban gane shi sai ce to wannan shine barmo ya ce kware ku ga kamanninsa nan da ice ga kamanninsa nan sai i faɗi sunan mahaifiyata ya ce to ina wanki ni kwa na kaɗa baki ne a zarfafi irin na sai na ce wance yar malam sai ice ita sai na ce to ai ni ne ɗanta sai ce kada ya sani ne na ce sani ya ce to ni ne mai wannan abu ya tayar min da hankali iya cewa shi ne mahaifina sai na tuna yadda muka karo da shi samu tsab a tsakiyar batikin badala na kallar ikallar sai da muka ido hudu kuru mu zo yana kallon mu da ce to in Allah ya yi zuwa ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni dai in ƙara ba da gudunmawa a bariki to na tuba domin ni yanzu na san annabi ya fuku kuma ba na fatan duk mai laifi irin wannan gudanar da laifi irin wannan babu daɗi. Allah algafur rahim Allah zai iya gafarta maka ta kowane ne ƙayango saƙo ƙwararru Allah zai iya yafe maka zunubanka burinka kai taya ka rike salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da istighfari astaghfirullah wa atubu ilayhi sai Allah ya dube ka sai yafe maka abinda kai a baya to ko mutuwa kai sai ka tafi pray baka da damu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe duk wannan kuskuren da muke ta tafkawa matsalar mai iri ɗaya ce. To a takaice dai babu abin da mutum ya dace ya haƙuri da rayuwa kai tsarar ka rungumi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kai haka kai ta istighfari Allah subhanahu wa ta'ala al-ghafur rahim ta cikin kowane ne ya iya gafarta ta cikin kowane hali ya iya yafe maka da cikin kowane ko tsaka kwararo Allah zai iya gafarta ubangiji Allah ka yafe mana Allah ya yafe mana alhamdulillah
farin ciki a yau Allah kaɗai ya san irin farin ciki da ke cikin ku dukan ku nan ‘ya'yana ne sai dai ina roƙon ku arziki ku yi mun afuwa dalili ni dai Allah ya mun halitta tunda Allah ya halicce ni da zuciya ba na daure bashi ne iyayenmu da na aura in na aure aka ɓata mun rai ba na daurewa sai a rabu wannan shine ya jawo na same ku daban-daban amma dan Allah dan annabi ku yi haƙuri a gaba ta wallahi masha Allah gari ma wanda ke ga mu hankali baba shi babban mu ni kishin sani me ban zagi ba rana da ke kusa to 100 kai ka sani sai ka ce danka mutum tare ta wanzai ya zago to gashi Allah ya ga mu da barki ake cewa barki ba gayya ba da kafar ka zaka zo wallahi da kafar ka zaka zo yawa to ni ina ganin tunda Allah ya saka haka ba na'am mun ma Allah godiya da Allah ya gaba da kuma ko ba kuma yanzu idan matsalolin da muka fuskanta na rayuwa haka yanzu mun zo mun haɗu alhamdulillah kuma mun yafi maka sai dai muna roƙon Allah ya yafi mana irin tobarar da muka yi a bisa rashin sani mun yafi maka mu muna fata Allah ya yafi mana to alhamdulillah to na gode wa Allah amma in mutum yana da magana a zuciyarsa a duk ba ta magana ba in mutum yana da ƙorafi yanzu ba korafi ba tun da ka faɗi wannan mai na gode wa me gari ne yake cewa ku yi wa Allah ku kyale yan matasan nan saboda wata rana za mu zama shugabanni lokacin magana cewa muke mu ba shugabanni gashi ma kama hanya uban mu dan bariki dan iska ne dan taga ake cewa tagar uwa anan yake dan duniya to wannan abin ya daga mu wai Adamu ne yake ta zama ne yake Adamu yake ka ji fa kuma shi shisha yake sha a'a ba ma shisha ba a kasuwa ba za ka yi aka yada shi ba dan girman Allah mu muka je muka wallahi mu muka dauko kulwa mai dan wace da farauke wannan abu ya wuce da wato zan karo dan wace aka wanke aka wanke a daina amma wani wuce da ke wallahi da ruwan burta sai aka yi masa wanka ruwan burta sai wallahi da koyar wannan a daina kula ba shi ka san inda rikin cika ta shekara 50 akan mulki wannan bayani ice mu haɗe kanmu kuma ya yi juna to ga shi ba ka koyar mai ta alhamdulillah to alhamdulillah amma ana nufa albarka ko kuma tunda an bata waɗannan sai ai kwari Allah ya ba ku da ci a hunta ko ai ba ya ne da mu dole ina la fa kuma yake amma ni ba sani ko kai don na ka ci ka dauki kai idan da wani abu shi ke ba don kai magana dan kada a zo a fito da ba ba a ga magana wannan shi kai kuma kina yake magana da kai ba to kun Allah ya sa mu cika da imani Allah ya sa mu cika da Allah ya tsara barka Allah ya tsara barka wannan alaban zure ku kuma Allah ba ku ne sha da Baba, na wa ina ka je ne? muna san wajen Kamaru a Kamaru muna Kamaru a sun da a ka ta cikin mutane daga baya ba ai ba ni gana ta Mai gida wallahi matuƙar farin ciki na kuma taya kamar Allah ya mahaifinka ya dawo sai gari ai abun yawon daɗi wallahi Allah sarki wallahi ai haka rayuwa take shi sa ma yanzu kin ga ka daure da karan nan ina son a yi mishi mahaukacin yanka inda za a samu a barar da shi ai maddaki irin dai mai tafarnuwa ne shi ne magana yi a wani albasa ce tafarnuwa ai sai kuma yin tarin daura a cikinsa sannan kuma dama ya kuma wani abu da na boye ina jiran rana ne kamar irin ta yau to gashi kuma yau Allah ya kawo dama tuntun da muke zaune da kai na ƙi na samu ciki ina tunanin makomarka saboda ina raba tunani akan asalinka shi yasa na duba karan zuwa mahaifi yara a dinga musu gori ba a san asalin mahaifinsu gaskiya ne shi yasa amma yanzu tunda Allah ya sa mahaifinka ya dawo insha Allah za a magance matsala inda shi ma ya kamata a ce yana ganin yan jikoki shi haka ne
wato duk zaman da muka yi da ke na yi zaman banza kenan, na zama iska na banza wafi ke mun zaɓen ƙasa ba shi ke za a zama ni kan tsoron yake duba ne inda za a dinga ganin yaran. Yaran suke ina suke a ruwa ba su ba yaran ba kowa yi zaman banza na yi zaman banza. Kin gaskiya ya kamata kowace uwa ta san tarihin mijinta, amma ni ga babana na yi zaman banza kenan. A shi kenan haƙuri yaran yayi sai ne da ya haifa kenan yanzu. Insha Allah. Abin da ya sa na kira ka dama gani me zai hana ka aure ni tunda mun riga mun fahimci juna da kai. Aure? Aure kuma? Aure. Nan shi ya ki sani fa na san ki ke sani. Ko? Ai ma shi ne abin da na gani tunda na saka ka san mun fahimci juna kamata ya ajiye wacce harka a gefe ne koma kuma ga Allah in zama matarka ka zama mijina. Gaskiya. Wannan abu ne kuma kamar wahala ba. Amma dai ba ɗin ta mutum zan duba zan yi shawara dan gani maga abin da hari zai ko? Duba magani. Amma da Allah sai ne ki. Gashi na ga kin sa da hijabi dagwai ni ma ne ai kashi kaji na shi da ezan lafiya dan shari'i ko? Ba matsala zan yi shawara ne. Eh fatan da abin da ya fi Allah ya zaɓa. To zan koma ni ma zan je office. Sai an jima.